Mubarak Fresh Boy, zan iya sanin sunanki? Sunana Hafsat Yobe. Zan iya sanin sunanki? Sunana Fatima Yobe. Za mu iya sanin wani matsala ne ke damu a unguwarku? Gaskiya matsala muke ciki na rashin hanyar ruwa. Kuma wallahi ko da yaushe ruwan nan idan ya zo shi lokacin damuna gaskiya muna cikin tashin hankali. Ba mu da mafitar ruwa ko da yaushe. Sai dai mu jira duk lokacin da damuna ya wuce sannan ruwan mu ya kare. Mu ba mu da hanyar ruwa a unguwar mu. Kowa a cikin ruwan nan yadda ka kalle mu kowa haka har cikin ɗakunan mutane. Gaskiya muna buƙatar ɗauki, muna buƙatar taimakon gwamnatin jihar Yobe ta tausaya mana, ta duba mu da idanta dan Allah, ta san muna cikin matsala, mu talakawanta ne, gaskiya muna cikin matsala. Ta duba mu. To ke me zaki iya cewa a gwamnatin jihar Yobe? Gaskiya magana da ta yi haka ne, mu a cikin damuna haka dare ba ma samun bacci, rana ba ma samun bacci, iyayenmu suna cikin tashin hankali, mu ba muna cikin tashin hankali. In ana ruwa idon mu biyu ba ma samun bacci, don haka muke roƙon Allah a taimaka mana, a fidda mana hanyoyi ruwa. Muna gani wajaje da dama ana fidda musu, amma gaskiya mu ba a zuwa mana anguwar mu. To da Allah jama'a taimaka mana da reposting bidiyon nan ya je inda muke so, da Allah taimaka mana da reposting. That's good.